Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwana musulmi muna muku sallama irin ta addinin musulunci al'ummar duniya da fatan kowa dai na cikin koshin lafiya. To insha Allah dai ga giwon nan ta sake tahowa ba sai na faɗa ba insha Allah. Sunana dai kowa ya sani ba ma sai na faɗa ba sunana dai bari in sake nanatawa da wanda bai yi da gane ni ba sai ya da fahimta na. Sunana Muhammadu Bello Turji. Insha Allah ta'ala wannan faifan bidiyo za mu fitar da shi yau muna Alhamis 7 ga watan 8 shekara ta 2025. Insha Allah al'umma musulmi muna wa kowa da kowa fatan alkhairi insha Allah. To dama yan uwana musulmi ba wani abu bane muke son mu faɗa sai dai abun da yake zuwa yana dawowa saboda rashin fahimta na waɗansu mutane da ke zuwa suna zaune cikin ofis ko kuma suna zaune kamar cikin ɗaki guda an kewaye su suna taɓaɓatu suna cewa ba a sulhu da muwa ba a sulhu da muwa. To mu ba ma ce dole sai an yi sulhu da mu ba ko kuma a'a ala dole ba ta hanyar da za a yi sulhu da mu ko kuma mun ce a'a ga wata wadda za a yi. Mu dai abinda muke nema zaman lafiya domin da manomi da makiyayi da ɗan kasuwa kowa ya ci gaba da hulɗar shi. Su kuma wasu waɗanda ba su tsoron Allah masu ci da addini suna nan sun fake kullum cikin ɗaki guda suna cewa sai sun ba a sulhu. Gwamnan Sokoto Allah ya kare shi, Allah ya kare Tinubu. To mu bi izinillahi ta'ala mu da yake wa baka fata Allah ya halicce mu idan yayi niyyar kashe mu ɗaya rana zai kashe mu idan yayi niyyar barin mu ɗaya rana zai bar mu. Ka koma cikin ofis kana ta ƙarya kullum zage-zage haka yau shekara 3 waɗin ka kai a kama Bello Turji a yi kana ta ci da addini ka ji tsoron Allah ba haka ake ba ba haka ake addini ba annabi bai zagi kowa wurin addini ba wurin wa'azi ba ka gane ko da ba mu da karatu mai zurfi muna da hankali muna da ilimin cewa gwargwado irin namu ka gane addini in ka ce da shi Allah zai tambaye ka a fahimta ko ka zama jahili jaki ba ƙauye ka fahimta ko kullum ka ce ba a sulhu da mutu a naɗa ka kumandan yakin sai ka je ka kamo ko sai ka zo ka ga inga muke kullum kana ce majami'an tsaro kumandan wani kumanda na Bello Turji ya kira ni to ina ka samu lambar kumandan na ya kira ka ashe kai ma barawon ne ke a saboda haka muka son ka gane kai da ba da kasan ba ɗanka cikin aikin soja ba ɗanka cikin aikin ɗan sanda kai ba ka cikin aikin ɗan sanda ba ka cikin aikin jami'an tsaro ƙarya ɗaya ce ka kai wallahi ba ka iya kamo mu kuma ba ka isa mai kamo mu ka fahimta ko kuma ba ka da mai kamo mu ka fahimta ko kullum kana nan kana ƙarya sai na ji wani shirgegen ƙato a nan shinkafi wai Bello Turji an kashe mai mutum 170 waye ƙyarga ma mutanen kai ka gani haka ce an kashe ma mutum 170 abinda dai kaka bukata mun gano ka taho mu kashe mutanen shinkafa a ɗauki kuɗi a baka kana can bisa katon ya kujera shi ne kawai ka kawa ko ka ce ba a sulhu da mu karanta iccen ta gwamna ya ke mu to da mi zai yakan mu ƴan ƙasar gani ka fahimta wa in za a ƙara mutanen ƙasar ga ka sani an taɓa kama ɗan siyasa